To yau na zo a garin Madina, na gaya muku Madina ina gadi a duniya babu guri mai kwanciyar hankali seplex wanda ko barawo ne zo ba zai iya yin satawa. Wannan kuna gani 200 riyal ne haka, so zan ajiye su akan wannan abun dan yi baya su gani akan wannan abun a haka. Kun ga inda kuka gansu a haka, zan bar su zan je masallaci, zan je in sha ruwa. Yanzu ina karfe nawa, karfe 5:18. To zan bar su a hakan ne inda kuka gansu. Kun ga zan hada hadda wayata, kun ga a haka, kun gani normal. Zan bar su zan je in sha ruwa har in dawo zan gani akwai wanda zai taba kudin nan. Idan aka dauki kudin nan na alƙawari zan yi giveaway na 1 million daga kamfanin Bilal Sarasop. Kada ku manta kuma Bilal Sarasop za ku iya siya data su akan naira 220 kacal. Guys, zai wannan kasar in har aka dauki wallahi sai na raba miliyan 1. Allah ban sa ga wayoyi na da kudi na, zo mu tafi. Let's go. Umar, amma wallahi ka sai wani abu ina tsoro gan nake kudin nan da wayan nan ba za a da a same su ba. Wallahi Madina ce akwai gare. Za dai ba dai mu je zuwa ni dai na sa Allah ya kyauta. Guys, wallahi mun sha ruwa amma hankali na yana kan wayata. Ku tayar da addu'a, kai zo ni ina nan ina shan ruwa, wayata da kudi na sun tafi. Amma dai na sai insha Allah ba wanda zai dauka. Hanya za mu koma gurin wayan mu. Allah ya sa dai ba a dauke ba. Hanya Umar za mu iya gane gurin nan kuwa. Za mu gane mana. Na kamar irin shigen dan hasa kaman wajen can gurin ba. Wannan can gaba sai an tsallaka wannan gadan. Mu je zuwa. Ni wallahi ina tsoron Allah, ina tsoron kudi na. Kai ka sa ni abin nan idan aka samu matsala wallahi tallahi sai ka bani wani abu. Ni ba gani ba, ni zan ba da wani abu. So guys, kamar yadda kuke gani gashi nan na dawo. Ga dai gurin can. Da alama kuma kaman ba wayan amma na hango kuɗi. Yanzu dan Allah idan ba Madina ba ina ni kusan me ban mamaki, kun gama ni fa abin ma da na ajiye face wannan abin na ajiye da wayata da wannan, amma guys ku ga kuɗin da na ƙara. To ina ko sai tunanin ko sadaka ake nema ko na Abu Umar. Guys, wallahi babu guri safe duk duniya kamar Madina. Saboda haka ni ma yanzu ku zo mu je dan yi sadaka, amma dai wannan dala 100 wallahi talla ba zan bayar ba. I swear.